sabuwar kasuwa zan yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon jaje ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kwamishinan kasuwanci Honorable Shehu Odasa Dagi da shugaban kasuwar Singa Barista Junairu da 'yan uwanmu 'yan kasuwa na kasuwar Singa da ma faɗin jihar Kano bisa wannan ibtila'i da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan magana ta gaskiya mun daɗe ba mu tsinci jarabawa irin wannan ba. Muna amfani da wannan dama muna addu'a Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Allah kuma ya canja musu da abin da ya fi alkhairi. Allah ya kawo mana yalwar arziki a wannan jiha tamu mai albarka. Sakataren kasuwar Alhaji Ibrahim Sani Zara da yake jawabi kan irin ci gaban da kasuwar ta samu ƙarƙashin jagorancinsa ya ce. Alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Da farko kamar da wasu daga cikin ku sun sani, sauran 'yan jaridu mun samar da canji na yadda za a dinga tafiyar da shugabanci a ita wannan kasuwa mai albarka cikin 'yanci da kuma sahalewa kowa. Na biyu a shiga akwai sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Ai Jibrin Maliya ya ba mu sola guda 50 ta hannun tsohon chairman ɗinmu Alhaji Isu Dabo ana nan ana samun kasuwa. Kuma akwai abubuwa da dama wanda yanzu haka suna kan alƙawari za su shigo wannan kasuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka muna kira da al'ummar wannan kasuwar da su ci gaba da ba mu goyon baya da haɗin kai. Insha Allahu kafin ƙarshen wannan shekara da muka shigo ta shekarar 2026 kasuwar mu za ta zama ɗaya daga cikin kasuwannin da ake alfahari da su a jihar Kano insha Allah. Da yake amsa tambayoyin manema labarai kuwa dangane da irin batun harkokin tsaro da ake fama da su a Najeriya, ya ce ƙungiyar 'yan kasuwar Goro tana fuskantar matsaloli musamman ga matafiya. Babban matsalar mu daman aka ce mu ɗauko kayan mu daga ƙasar waje ko daga kudancin Najeriya ba zai wuce a ce jami'an tsaro ba, kuma shugabancin mu ya yi nisa wajen samar da cikakken haɗin kai tun daga kudancin Najeriya zuwa arewa. Duk wani junction da jami'in tsaro yake tsaye mu haɗa kai da su. Idan direban mu ya zo in sun kama shi da abin da ya shafi laifi to su kira mu ta lambar wayar mu. Za mu ba su garantin su ba mu direban zai sauke kayan mu ko mu kai musu direban ya fuskanci hukuncin da ya yi na laifi ne. Saboda kayan mu kaya ne na gwari ba da buƙatar tsayawa da minti ɗaya a kan hanya. Shi kuma wannan goro in aka ce yana lalacewa ko wani abu makamanta haka, bayan ma asara da za ta tafka ta dukiya da kuma wani tsari ne na karya arewacin Najeriya da al'adar malam Bahaushe. Domin mun dogara da shi wannan goro ina jin na sha faɗa in na samu dama irin wannan. A 'ya'yan itatuwa ban taɓa ganin ɗan itace da yake da daraja a gurin malam Bahaushe kuma musulmi ɗan arewa kamar goro ba. Ko da dabino da ake amfani. Saboda a yanzun nan shi sana'ar goro shi goro a yanzu a ce zan ga wata yarinya ina so kuma ina son in je in gaida kakarta. Da in je mata da kuɗi rafa gara in je mata da goro. Kuma mu uku ne ina kai ƙwallon goro to ni ne na ɗaya a gurin kakarta. Kuma idan ma muka daidaita za a bani. Abu na farko da ake fara so a gani a gidansu daga gidanmu shine goron toshi. Idan ma kuma an bamu ma kayan sa rana goro. A wajen ɗaurin auren ma in ka cire sadaki da shi za ta yanka sai me kuma sai goro. Kuma tana haihuwa ma goro. Kai ko da wata kwangila nake so a gurin ka in na je zan ɗan baka ɗan wasu canji wanda aka ji daɗi. Sai wannan 'yan canji yana canja masa suna na mai da shi na goro. Sannan ma zai yi daraja. To goro abu ne wanda yake da daraja da mutunci a ƙasar Hausa. Kuma kamar da kuka gani kuka zagaya yanzu kuka tafi zagaya yana tafiyar da saboda haka ne muke tafiyar da shi da addinin musulunci. Ni ɗin da na je na siyo goron zan rubuta sunana da ajami. Kai ma in ka siya za ka rubuta sunanka da ajami. To idan a kudancin Najeriya ne mai rubutun yana rubuta wanda ba musulmi ba ɗan arewa zai ce wannan fa a ce wannan ai musulmi ne ɗan arewa. Kaga mun yi tallan addinin mu a can kuma harshen Larabci. Haka a Ghana, haka a Cameroon, haka a ko'ina ne. Kuma idan mu a nan yanzu ma ka zo ka siya kai ma za ka tafi. Tunda ka siya za a zuba a mota ɗaya a rufe kuma za a rubuta masa sunansa da ajami. Inda za ka je ka sayar ko a Nijar ko a Chadi ko a wani waje. To nan ma za ka ga mun yaɗa addinin musulunci. A nan muke amfani da wannan damar muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano na ƙarfafa wannan kasuwanci, a ƙarfafa wannan mu'amala ce wacce take da tsawon tarihi ƙwarai da gaske. Kuma mai ƙaramin jari yakan iya ita wannan sana'a. Shi yasa nake alfahari da wannan sana'ar. Idan ka duba za ka ga yawancin masu ƙananan ƙarfi suna amfani da ita wannan sana'ar wajen rufa kansu asiri. Kuma za ka zo ka sayi goro da bai wuce 15,000 ba ka je kana sayar da shi da 100 ɗin nan sai ka tara wajen 30,000.
ka daga ci da iyalinka ka damu ko baka wani wanda maybe ni da na ji har daga na so shi abin da na ci da wuce 500 ko da yake jawabi kuwa dangane da irin ci gaban da karamar hukumar Kumbotso ta samu ya ce ya fi gaban a lissafa a daidai wannan lokacin. Ya kara da cewa karamar hukumar Kumbotso ta rabauta da naɗe-naɗen mukamai na siyasa da mai girma gwamna ya yi, don haka ya zama wajibi 'yan asalin karamar hukumar ta Kumbotso su yaba wa mai girma gwamna. Ya kara da cewa ina son gode Allah subhanahu wataala Kumbotso ta taɓa samun yanayi na kwanciyar hankalin siyasa kamar wannan gaɓar. Mun sha ƙalubalen siyasa ba, an sha takun saƙa gidan wane amma bana Allah ya kawo mana cikakken haɗin kai. Kowa ya yarda Dr. Ɗanyaro Ali ya Kasai shine jagora. In ka duba manya-manyan mutane suka taso a baya kamar irin tsohon ɗan majalisa wannan ruwan Maniru Babbaɗa a gwamnati da gidansa daban. Tsohon chairman ɗan ƙaramar hukuma Hassan Garba Farawa da gidansa daban. Shi Hamza Mustapha Hamza Buhari ba kuna da gidansa daban. Mu wanda muke tare da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mu ma gidanmu daban. To kullum in za a haɗu sai kaga ana zare adda ana zare takobin siyasa da sauran abubuwa. Amma yanzu gashi Allah ya kawo mana laɗafi mun taru a jam'iyya ɗaya jam'iyyar APC kuma mun taru mun yarda shugabancin mutum ɗaya Dr. Ɗanyaro Ali ya Kasai. Duk wani appointment da duk wani zaɓe da duk wani zaɓe mun yarda da wannan tsari. So yanzu muka yi in ka gani daga wata ɗaya ma zuwa yanzu yanayin bacci na ya canza na kan bacci da ido biyu a ɗayan ɗan siyasa. Domin na san insha Allahu mai girma gwamna kafin ƙarfe 1 na rana mun tabbatar da ƙaramar hukumar Kumbotso ta kawo ƙuri'ar da ba ta taɓa kawo ta ba kuma ta kawo ƙuri'ar da ko ƙaramar hukumar Gwale da aka haife shi ba za su bashi ba insha Allah. To na ƙarshe me fatan alherin ka ga mai girman gwamna da kuma kuma shi shugaban ƙaramar hukuma FASAF alaƙar kwanci ne matsayin ku. To mai girma gwamna muna masa fatan alheri kwarai da gaske domin ya ɗauki ragamar al'umma kamar matsalar tasu ta kansa. Mai girma gwamna ina son physical da fili yakan yi kuka kan buƙatar ka ba tare da kuka kan buƙatar sa. Kuma ka duba yanzu ƙwaryar birnin Kano ina jin ba ta buƙatar wani sauran aiki kuma na gwamnati. Tsofaffin ma'aikata ba su da kuka da gwamnati. Ma'aikata sabon yanzu 25 albashinsu ba su da kuka na gwamnati. Sannan ba ka da wani abu da za ka zo ka ce gwamnati yanzu ta gaza a kansa. Kuma ga addu'a da aka sa a gaba a ƙarshe ya jaddada godiyarsa ga mai girma gwamna tare da tabbatar da cewar za su ci gaba da ba wa gwamnatin haɗin kai wajen ganin gwamnatin ta yi nasara a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Haka kuma ya ce babu wani abu da yanzu al'ummar Kano suke da buƙata illa addu'a. Ya yi godiya ga al'ummar Kano bisa haɗin kai da suke ba wa shugabanni. A ƙarshe dai ya tabbatar da cewar kasuwar 'yan goro ta Mariri za ta ci gaba da ba gwamnati haɗin kai da goyon baya domin ganin ta samu nasarori a duk buƙatun da ta sanya a gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, talabijin Alsababa daga Kano a Najeriya.